Duniya da fadi ta zarta sanin gudun kare, aka so yake da girma ba daji ba cikin gari. Shigar so cikin jiki wane gobarar cikin dare, ɗauri irin na so wane ba waye warware. Ko mata agunsa ne suka gano yin gadar zare, so inda damuwa har gara zaman gidan mare. So ne silar zama mata da maza su kan gare, adari irin na so ya zarta kala 100. So mai taɓar gaza har ya ja ɗaurin rai da rai, kada mu biye masa ya zuba mu arami da rai. Akwai masu rataye kayi na su dan ƙoƙari, wasu shan fiya-fiya yanzu ba sa duniya da rai. Muna nan anan da ku sai mu shekara ban mu karkare. Akwai Usman matashi so ne ya saka ya sandare, akwai Aisha ta sheka suna nan tare rai da rai. Ga Abba buganawa da ƙyar shi ma ya kai da rai, so ne silar batan auzun waka na ɗan mare. Allah sarki so sai mun kula da shi, sai mun kula da shi. Ya masoyi na arziki shi an kai tutiya da shi, da akin sanar da ni me na yi miki sai na san da shi. Da ba ni da kuɗi sai na ce kin bar ni da rashi, hakanan kike yin wulakanci kashi-kashi. Kin da ni kawai kin ɗau wani kungame da shi, kuma ko oho kin yarda iyaye sira shi. Yau tsanani da damuwa sun kashe mini ɓangaren ƙashi, mamaki nake yadda kika yi watsi da ni. Ke mun lamuni ko sau ɗaya ne na ganki ne, kafin aje abin ne ni zan soki ido da ni. Na turo abokanai kin ce kin mance da ni, kuma duk da dai hakan san ki bai ragu ko kankani. Har ji nake kamar mafarki ne a da ni, kuma har ila yau ban jin haushin kikin gani. So ya hanan gani ga mu a asibiti an ce mini banda magani. An kasa gane ma wace cuta ce ta kada ni, kekin ka kada ni kuma ke ce magani na. Strong mix.